babban malaminmu, Yesu babban malaminmu. Ki suna Uba da na ɗa da na Ruhu mai tsarki. Amin. Ubangiji ya kasance tare da ku, ‘yan uwana na marabce ku a wannan tafsiri na Lahadi ta 28 ta shekara. Wannan Lahadi tana koya mana game da yabo da kuma shaidan godiya. Ubangiji yana yin abubuwa da yawa a rayuwarmu. Yana ba mu lafiya ta jiki da ta ruhu. Yana sa mana albarka. Abin da ya kamata mu yi shine mu dinga yabonsa, muna nuna masa godiya. A cikin karatunmu na fari, mun ji game da shi Na'ama, wanda bayan ya samu warkaswa, ya koma wurin annabi Elisha domin ya nuna godiyarsa. Daga baya, domin shi annabi Elisha bai karbe wannan kyautayinsa ba, ya yi roko a bashi kasa domin in ya je garinsa ya dinga bauta wa Ubangiji, ya dinga nuna wa Ubangiji yabo. Karatunmu na biyu ya nuna mana game da manzo Bulus, wanda shi yana koya mana cewa Ubangiji mai aminci ne kuma zai kiyaye duk abin da ya faɗa, ko da mun sami kanmu cikin wahala, ko da muna cikin daɗi. A bishara namu kuma, mun ji game da yadda Yesu ya warkar da wannan kutare guda 10. Daga baya, shi mutum ɗaya ne kawai ya dawo domin ya nuna godiya. Daga baya, mun je da Yesu ya ce masa, ban gaskiyarka ta cece ka. Menene wayannan karatu suna koya mana a rana ita yau? Na fari shine bauta, yabo da shaidan godiya ba su kara wa Ubangiji komai, amma suna taimakonmu ne domin mu ma mu samu ceto, kuma suna nuna cewa mu mun gaskanta tare da Ubangiji. Na biyu shine duk waɗannan abin da za mu yi wa Ubangiji, ko da yabo ne, ko da daukaka ne, ko da shaidan godiya ne, suna taimake mu ne domin mu samu ceto, amma ba wai suna kawo wa Ubangiji daukaka ba, domin shi maɗaukaki ne, ko mun yabe shi ko ba mu yabe shi ba, ko mun gode masa ko ba mu gode masa ba, ba abin da zai kara wa Ubangiji. ‘Yan uwana, yadda za mu ci gaba da nazari, bari mu yi ƙoƙari mu ga cewa cikin rayuwarmu kowane lokaci, kowane rana, muna godewa Ubangiji domin duk abin da yake yi mana, muna kuma yabonsa ta wurin abin da shi yake. Bari Ubangiji albarkace kalmominsa a cikin zukatanmu. Ubangiji ya kasance tare da ku, bari albarkan Allah Uba da Ɗa da Ruhu mai tsarki ya tabbata a gare ku yanzu da har abada. Amin. Ku sauka da salama.